Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiyar mu ga wakilin na kama kuma wakilin gwamnatin gudu. Muna miƙa godiyar mu ga wakilin ambasada da kuma shi kansa Alhaji Nasiru Abdulhamid dan tata. Muna miƙa godiyar mu da mai girma babban limami Malam Salih Nas. Muna miƙa godiyar mu da malamin sha'irai Malam Mujtaba Musbahu Barbe. Allah ya saka masa alkhairi. Muna miƙa godiyar mu da mai masaukin bakin mu mai girma mai unguwa Alhajin Allah domin bai ko sati bai yi da dawowa daga ziyara ba. Allah ya karba mana. Muna miƙa godiyar mu da wakilin injiniya. Muna miƙa godiyar mu da wakilin masu da layiru. Muna miƙa godiyar mu ga limamin masallacin mu na wannan unguwa Arama Malam Kabiru. Muna miƙa godiyar mu ga sarki wanzamai. Allah ya saka da alkhairi. Muna miƙa godiyar mu ga malamin mu mai salati Malam Abba da dukkan wannan ba ban gan shi ba da wannan ban faɗa ba. Dukkanin ku masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin. Muna kira ga 'yan majalisa da aka nada a baya da waɗanda aka nada a yau, ku sani cewa amana ce Allah ya baku domin da ku gaba ɗaya. Saboda haka ina muku murna, ina muku fatan Allah ya kama. Mu sani cewa Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓar wani aiki sai mai tsarki. Wannan matafiya ta mu ta kawo gyare-gyare, amma abin da zai baka mamaki a cikin masoya annabin ma ba kowa ne ya fahimci wannan gyaran da ake so a kawo ba. Sai wani ya ga cewa in ya saba wai kamar sarki saba, ba sarki ka saba ba, Allah ka saba. Idan muna wuri sai a sa nutsuwa, idan kuma muka bari sai a ci gaba da abin da bai dace ba, ma'ana a ringa rawa ana kiɗa. Ba kiɗa aka damu da shi ba, ba kuma rawar aka damu da ita ba. A soyayyar annaba aka damu da shi. Yasa da Allah ya kama wannan kujerar muka ce duk masoyin annabi shi ma sha'iri ne. Domin in ba masoyin annabi kai sha'irin aka ce ka tayi kai kasidar ma ba za ka yi ba, don ba wanda zai saurare ka. Saboda haka muna girmama masoyi fiye da wanda ke kasidar mu. Masoyi ba abin aiki shi ba. Saboda haka Allah ya ƙara haɗa kanmu a wannan gari. Ubangiji Allah ya kawo ci gaba a wannan gari. Shugabanni da 'yan kasuwa da sarakuna da malamai da 'yan siyasa da suke cikin wannan gari, Allah ya haɗa kayuwansu. Allah ya sa su kawo mana ci gaba a wannan gari. Mu sani ba mu da garin da ya fi hudu. Allah ya ɗaukaka wannan gari namu. Allah ya kare mana shi. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da jihar mu. Allah ka ba mu zaman lafiya a garin mu da gidajen mu. Dan arzikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sai wa iyayenmu addu'ar Allah ƙara musu nisan kwana da albarka da goyon baya da suke bawa ƴaƴayensu akan su so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sai ina alfahari da Allah yana cikin garin masoya annabi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Amin. Sarki Allah ƙara muku lafiya.